amma yarinyar nan za ta daɗin harka. Ni ba haka nake ba. Wani mara da'a ne a cikin ku ya faɗa wannan kalmar? Akwai abin da zaki niki. Da kyau. Wannan shine abin da zaki iya akai. Ban san suwaye ku ba. Ya kake kallon mutane ne? Ke murɗe mai ruwa. Kin ga sai ki kashe ni. Dama so kike da mutu? Baki fahimce ni bane Anisa. Sai aka yi aya. Da tunakin dare a bargau. Abdulmalik ne bani jini? Yes, of course. Wannan matsi a cin mara mutuncin? Anisa, wallahi da a sa min jinin Abdulmalik a jikina, gwara a banni na mutu. Wannan wace iriyar sana ce? Love is the feeling that no one can avoid. But the worst thing in love is to falling in with wrong person. Wani tarko brings you another blockbuster. Daga Zuciya. Ni ce wacce ka taimaka. Kuma sai na neme ki, na rasa ki. Ban samu na sanar maka da sakon zuciyata ba. Ba zan iya karɓar soyayya ki ba. Ban gane abin da kake nufi ba. Ina son ka kuma wallahi ba zan taɓa daina son ka ba. A story of young university student. And also it is a story that comprises love, tension, torture, as well as tips. What will be the end of the saga? Find out in Daga Zuciya. Dakata Abdulmalik, ba zan taɓa ƙaunar ka ba. Ba zan iya cire soyayyar Abdulmalik a cikin zuciyata ba. Kar ka biye mai son zuciya. Wace ce ita? Story Hassan Lambu. A produced by Mas'ud Rabiu. Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Kawai kin kira sunana kai tsaye. Me ke tafa da ke? Kana iya ambatan sunan mutum a duk lokacin da kaga dama. Bani da lokacin batawa da ke a nan. Screenplay and directed by the spectacle director Abdul Dan Hajiya. Dan Allah ka duba ni. Idan har kayi nasarar dasa mata soyayya ta, ni kuma na yi maka alƙawarin duk wata ƴa da kake so zan aura maka ita, ko da ko wane ne ubanta. Na tabbata kowaye uban yarinyar da kake so a ƙasar nan, Aminullah zai iya aura maka ita. Daga Zuciya. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Ku dai kada ku shafa, ku danna subscribe, kana ku danna kararrawa domin sanar da ku da zarar an dora. Daga Zuciya na nan tafi.